yanzu sabon rahoto, gwamnan garin Katsina Tambuwal ya ce za su hukunta waɗanda suka kashe Deborah wacce ta yi ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. A cewarsa ya ce za su hukunta su ne domin cewa babu wanda ya isa ya ɗau doka a hannunsa. Me za ku ce game da wannan abu da ya faru? Sannan muna roƙonku har wa yau dai mu ne nan naku a Sakafa YouTube channel TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka shiga ka danna mana subscribing domin samun rahotanni masu muhimmanci da ƙayatarwa da ban haushi da ban al'ajabi da ban mamaki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.